mai dace ne. Yau ma dai na fito da himmar na yau wani bege ne. Baiwa za ka daɗan da ilhama in shiga kogi ne. Kogin ilhama in na shiga kar in fita sai da ma'aiki. Annabi ne sitira, shi ne hasken alkan mutane. Ka dubu na salatika gunsa mai kyawun sufa. Miftahul janna sillar buɗe dukkanin kofa. Allah ya sakan sahabbai sillarsa na daina zufa. A sami ni Siddiqu, Usman Ali Haidar sai Umar Faruk. Gani gidanki na sauka yau yana na umul kairi. Na yi tilbarka ta an ganku an kare shari. Wata baiwa ce ne nake biɗa gunkiya ummu sirri. Idan zan begen ku ki ce da ni mai dace zo ga guri. Annabi ne sitira, shi ne hasken dukan mutane. Salamu alaikum awwalin sirri mai kyawun tafiya. Salamu alaikum murad mai buɗe dukkanin hanya. Assalamu alaika ainun na'im ya silata dukan shirya. Gaishe kana kuma umar ɗinka ne mai dacen na insiya. Assalamu alaikum sallama ta addinin lillahi. Yau ma na zo ne da magana kan Abdullahi. Na san za ku fahimta bijayi sirrin lillahi. Batu ne zana muku akan wanda ya zo manna a fes kuma be. Annabi ne sitira, shi ne hasken dukan mutane. Shi manzan Allah su fata ka ba faya tasa bace. Duk tafiyar da ya sawa hannu kawai sai dai a wuce. Karkai jayayya kan kaddarinsa za ka mace. Ba faɗa ta ce ba hakan bare ka ce zance na dai zaurance. Kai fada jin gunjin zaki ka sanya ga wurta. Haka in ka ji kukan wahainiya lallai fa ka daidaita. Kuma inda ya saki muktafin wala an fada ta. Allah baya barin a tabo ma'aiki ko da an kula bauta. Annabi ne sitira, shi ne hasken dukan mutane. Mai baiwa da yawa ma'aiki fagogen baiwa ne. A guri ya mu'amala da mutane shi ɗin sarki ne. Kyawawan hali ɗabi'atan shi ɗin ƙarshe ne. Yan Allah da kan sama ya ce masa itujid kulkil azima. To ya kenan? Saboda so har yayi maka kyautar Qur'ani. Kai kuma ka ba mu shi kyauta don gyaran zamani. Ka roƙi sabi gunmu don shari shaidani. Garudi na zamani ya samu mance shi muna sani. Annabi ne sitira, shi ne hasken dukan mutane. Ismail na hibbati akan maiki bana dautin. Da ambatin kadarinsa sai dai na ji ni ina laifin. Amma da anniyar a soke shi to za a yi fighting. Musamman ina gurin da ni da mai dacinsa na fadai girma. Kai ɗin dai kai ne sanin kayi sai dai lillahi. Duk wani girma a kasanka ne ya Abdullahi. Shi yasa ni na zaɓi begenka ya Zainal Milayi. Kai ɗin ƙarshe ne kar da abar zuciya annabi da kyashi. Annabi ne sitira, shi ne hasken dukan mutane. In na ji begen wurin ka sai sha mamaki. Sai na ta yin nazarin ta ya yake yin wancan aiki. Sai in gane yaban yake yi baya fa shiga ɗaki. Wanda za a faɗa masa kai ɗaya ne sirri na yaban mu ma'aiki. Kai duban yanayin da muke a ciki ya zulmanni. Sannan ka kau da mudin zancen duk mara imani. Kalibin zancensa da duk aibin sai layi a kau da ni.
kar da na kalle su ko yarda ni da su ko da ta sakanni dan sirrin nana. Duk wanda ya bukaci bukata guna da sunan shi, ko da ƙarya ce yake yi ka sani na dube shi, inda ya muri duniya ne ka sanya in bashi. Ya ansa buru idan mazan masa in yi ina murmushi. Annabi ne sitira shi ne hasken dukan mutane. Rabbin yusalli masalliyan gumfa sai wani lisani, alaye a saka sahabbai sular dukan nuni, har abban isa na babban uba mai imani, a sababban yaya Umar bin Shafiwa dukkanin sakanni. Dan fada girman ka ne ni Umar mai dacen ka, kuma mai dacen umminsa mai san a dinga yabo naka. Duk minti da sakanni Habibu karan kaunar ka, ina neman shagala amma cikin shi'irin ka duka awanni. Annabi ne sitira shi ne hasken dukan mutane. Annabi ne sitira shi ne hasken dukan mutane. Annabi ne sitira shi ne hasken dukan mutane. Yau kwana na uku ban sama na komai ba. Wacce dabara gare ka, ka san rayuwa ba a ba daɗi.